Your Excellency, ɗan jarida. Da Allah, ko za a samu da tambayoyinmu? Yawa. Shekaran jiya da ka yi bikin ƙaddamar da taki. Mun ga wasu 'yan wasan barkwanci sun haɗa ka da suna mafi daraja na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun ce da Allah ka ba su mota. To ko me yasa ka ƙi ba su duk da haɗa ka da wannan suna da suka yi? To da suka haɗa ni da wannan sunan mai daraja na ba su mota. A'a. To nan za ka gano cewa ni da kuɗi sai banki. To kuma me yasa takin zamanin nan baka ba da shi lokacin da ya kamata ba? Sai yanzu da damuna take batun wucewa. Da ai na ba su takin ne dan kada ya amfane su. Da wasannan ambaliyar da aka yi a garin Bukoyin an ga gudun kowa amma kai an je shiru. To ni Bello Matawalle ne da zan tausaya musu. Na yadda kai ba Matawalle bane yalla ba imani. To Excellency al'ummar jihar Kebbi tana cikin tashin hankali da yunwa. Wallahi kowa ba za mu ba komai ba sai da yunwa ta kashe shi. To ya batun raba kuɗin da shugaban ƙasa Tinubu ibada. To ba haka ana bani kuɗin ba sai na cikin kicin. Na gani kuma kai kicin da rai ba. Tun nan za ka gane ciya daga ni sai iyali na. Na gani wallahi. Dai Excellency baka gudun mutane wannan jiha su gano ka yaudare su nan gaba su baka matsala. Ni na san mutanen jihar nan. Kwakwalo su ba ta ja shi isa yadda nake so nake yi ba za su gane komai ba. Ba alƙawari ne masu ba akan cewa idan na ci zan kawo masa tsaro to kaga na yi. Saboda shi aka zaɓe ka kuma sun mance. Wani sako za ka ba al'umma wannan jiha? Da ikon Allah kowa sai ya ɗanɗana ɗacin mulkin mu. Ɗan jarida kai ni na ma gari na yana. Excellency. Matawalle da wuta. Wuya ta kai wuya. Muna neman a agaji.